Wannan mutumin da kuke gani dai yana dab da yin shekara 24 a prison, amma me ko menene dalili? To wannan dai mutumin da kuke gani zai kare rayuwarsa ne a prison saboda prank ɗin da yake wa mutane ya yi yawa ta hanyar tozarta su a social media kamar yadda kuke gani a nan sama. Shi dai wannan mutum yana son janyo attention ɗin mutane inda yake tsorata mutane, yana sa kamera yana ɗaukan su kamar yadda kuke gani. A shekara ta 2012 ya gwada ajiye wata akwati a matsayin bom inda ya tsorata mutanen gurin gabaki ɗaya. Kowa ya zata bom ne a cikin wannan akwatin. Nan fa aka kama shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. A shekara ta 2014 nan ya ƙara shiga cikin filin ball yayin da ake yin World Cup. Shi ma nan dan ya nuna shi fa ya fi kowa, nan ma aka ƙara kama shi. Bai daina fa, a shekara ta 2016 ya ƙara zuwa kan wani hill da ake kira Hollywood Hill. Shi ma nan dan ya nuna bajintarsa, nan ma aka kama shi. Bai daina ba, bayan sakinsa da sati biyu ya ƙara komawa inda ake yin ball, nan ma aka ƙara kama shi. Bai daina ba sai shekara ta 2017 nan ma ya ƙara komawa filin ball yayin da ake tsaka da yin ƙwallo ya ƙara shiga, nan ma aka ƙara kama shi. Shi dai wannan mutumin bai da tsoro kuma baya jin komai. Bai daina ba, bayan shekara uku a shekara ta 2020 ya ƙara komawa Egypt inda ya je ya hau kan toron zabuwa da ake cewa ma'ana pyramid kenan. Ya hau kan gurin inda kuma gurin ba a hawa, ba wanda yake hawa. Ya hau kan gurin ya yi bidiyo inda ya ɗora a social media. Nan ma fa ba iyale shi ba, a ƙara kama shi kamar yadda kuke gani gashi nan sai da ya kwana 5 a kulle. Kamar dai nake faɗa muku, shi dai wannan mutumin ba abin da yake so illa ya dinga janyo attention ɗin mutane. Bayan wata uku nan ya ƙara dawowa wani gari inda yake sai da, kun gane, a inda yake sai da ƙwayoyi. Shi ma dai tunda yana saidawa dole zai dinga sha. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wata mata akan hanya. Bayan ya haɗu da matan nan akan hanya ya yi ƙoƙarin yi mata magana, ta ƙi mai magana. Nan fa ya cakumi matan nan ya rungume ta inda ta mai ihu tare da dukansa. To shi ganin yadda ya za a yi mace ta dake sa, ina shi fa bai yadda ba. Nan ya dinga naushin matan nan, ya dinga naushin ta, ya dinga naushin ta, sai dai mata dukan tsiya har ya kai ga an kama shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga kamar ba shi bane ba, shi ɗin ne fa. Kawai ƙwayoyin da ya sha ne ya sa ya koma haka. Nan fa mutumin nan bai daddara ba kamar yadda nake gaya muku a baya. Shi kawai yana so ya janyo attention ɗin mutane ne, kowa ya dinga kallonsa, kowa ya san sa. Shi burinsa kawai kenan, ba wai don kuɗi yake yin abun ba. Kawai shi yana jin daɗi ne idan ya tozarta mutane, saboda yana ganin kamar in ya tozarta mutane kowa zai dinga ganinsa. To shi dai mutumin nan a haka jininsa yake. Amma dai kafin nan, bayan shekara 2 yana nan dai da halinsa, bai daina abin da yake ba. Ya zo ya ci gaba da tozarta mutane, yana yarfa mutane. Haka zai zo guri ya dinga tambayan mata waye kaza, yana musu maganganun banza ko idan ya tozarta su akan kamara. Ko kuma ta kuma fa duk abin da yake fa shi baya yi a bayan inda babu kamara. Dole sai ya dasa mutum kamara domin ya yarfa shi a duniya uban kowa ya gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai ya daddage, kawai tozarta 'ya'yan mutane yake yi. Baya ware namiji ko mace, kowa tozartawa yake. Amma fa shi gani yake fa wannan abin da yake fa gabaki ɗaya baya burge mutane, saboda shi so yake yi abin da zai burge mutane, zai janyo attention ɗin mutane, kowa ya san sa kuma kowa ya dinga ganin sa. Nan fa ya zo da sabuwar idea inda yake tozarta mutane live. Ya daina ɗauka ya ɗora online, ya dawo yi live. Yana zuwa yana tozarta mutane ta hanyar ce musu su 'yan luwaɗi ne, ma'ana P3DO a yaran su kenan. Yana ce musu su 'yan luwaɗi ne masu neman ƙananan yara. Kamar yadda kuke gani, shi wannan abin da ya fara yi ya tafi sosai saboda mutane suna son ganin irin wannan abubuwan. Suna son ganin a yarfa mutum ko kuma wani abu dai da kuke gani. Bayan ya ga hakan ya ja shi sosai, sai ya fara acting, ma'ana ya fara haɗa wanda ba ma na gaske bane ba. Haɗi ne kawai kamar yadda kuke gani. Zai shiga irin apps na haɗa soyayya, ya dinga samun mutanen da ba su san ma me suke yi ba, kawai dai sun shiga ne domin su dinga haɗuwa da yara ƙanana suna cutar su. Nan fa aka kama shi ba sau ɗaya ba har sau biyu kamar yadda kuke gani gashi nan an yi kama shi. Yanzu muna shekara ta 2025 inda ya shekara 33, inda ya ce dole ne ya shigo da sabuwar idea wadda ta fita da, domin shi fa baya da dara kamar yadda nake gaya muku. Inda ya ce to bari a canza ƙasa tunda wannan ƙasar sun gane shi. Nan fa ya koma Philippines, wato ƙasar Philippines kamar yadda kuke gani. Inda ya ce zai kwaikwayi wani ɗan social media shi ma da yake shigen wannan abun nan shi, amma shi fa yana yi ne ta tsarkakakkiyar hanya. Kamar yadda kuke gani gashi nan har ɗan sanda bai kyale ba. Kamar yadda kuke gani wannan matar masu yake tozarta ta, inda yake cewa zai ƙwace mata kuɗaɗe in bata tsaya ba. Ta ƙi tsayawa, ta ƙi fuskantar shi, ko sai ƙyale ta, sai ya juya yana gaggaya mata maganganu, yana zagin ta. Kamar yadda kuke gani nan ma hular ɗan sanda ya samu ya sace,
ya ware da ita, inda nan ma kuke gani gurin abinci ya shiga ya je yana musu wulakanci. Kusan su ba dama mutum ya dau mataki a hannunsu, ba sa ɗaukan doka a hannu sai sun jira dole security sun zo. Nan security din ya samu da kansa yana ɗaukan sa bidiyo yana raina masa hankali, inda yake cewa ga ayaba nan zai ci, ya ga yayi banza da shi, shine yake doke mashin ɗinsa ya ware da shi. Me yayi da shi oho. Kamar da kuke gani gashi nan dai kamar karamin yaro, kamar mara hankali, nan ko shekarar shi 33, yana yin abu ne kamar wani shashasha ko kuma wawa. To shi kawai gani yake ai a haka zai burge mutane, a haka zai yi suna. Kamar da kuke gani nan wata mata ce take yin waya, yazo yana bata mata wayarta. Kamar da kuke gani nan ma wani shashancin yazo yana yi, yana ihu, yana cika mutane kunne. Shi duk dan yin suna yake yin wannan abubuwan, shi ba kuɗi yake bukata ba, kawai shi suna yake so yayi. Nan ma wani security ya samu inda ya tsaye da shi, ya ɗauka wani abu mai amfani zai gaya mai inda yake raina mai hankali, ya ɗauke mai hula ya gudu. Kamar da kuke gani nan ma ya ƙara samun wani yake magana ma a over ɗinsa inda yake raina mai hankali. Nan ma da kuke gani wannan abun shiga ya cikin store ya sato shi ba tare da an bashi ba. Kamar da kuke gani nan ma raina musu hankali yake yi, yana musu ihu a cikin gona, yana musu wani abu kamar dai wani karamin yaro. Nan ma wata mata ce take waya again, ita ma yana bata mata wayarta. Kamar da kuke gani wannan farkar da kuke gani fa ita ma sato ta yi, ba wai bashi akai ba, doka kawai ya ware da ita. Kamar da kuke gani gashi ne yana tafiya kamar wani mahaukaci, shi kawai burinsa kawai ya ɗaukaka da ya yin haka. To wannan abin da ya fara yi, ya ga ya fara yin suna a social media, har ake samun wasu suna tura mai kyaututtuka ta hanyar social media ɗinsa. Nan fa ya fara gani to wannan abin fa dole ne a ƙara masa ƙaimi, domin an samu ci gaba a wannan abin da ake yi yanzu. To nan fa 'yan ƙasar Philippines suka fara ankara da shi, inda a cikin 'yan kwanaki kaɗan aka kama sa ba tare da ya sani ba. Kamar da kuke gani gashi nan, inda tsabar ya saba ma da kama shin da ake kallo irin hoton da yake yi ba tare da jin tsoro ba. Kun ga fuskar shi babu wani tsoro tattare da ita, kawai shi ai burin shi ya cika. Kamar da kuke gani ko yin abun ma yake yana yin wasu shashanci ne, domin shi gani yake ai ya gama yin komai. Kamar da kuke gani a nan ma baya wani tsoro a tattare da shi, gani yake kawai ai abin da yake yi daidai ne, ba wani abu. Because this story blows up over there, and it's all over the news, like the whole country's talking about it. In fact, it gets so much attention that the president of the Philippines gets involved, and he films himself watching Vitaly's pranks, and he makes a whole-ass reaction video to it and puts it on his YouTube channel. And here, the president actually says, foreigners who think they can humiliate Filipinos are done. This is an example that we are serious about our own country. So apparently there are no plans for the government to be lenient on him here. And while Vitaly hasn't been sentenced yet, he's looking at a possible 24 years in prison. And to make it worse, his trial for all this isn't even expected to start for another 2 to 3 years, which means he will likely be sitting in a Filipino jail for a few years before his trial even starts. So I guess he finally got all the attention he wanted. Good luck with that.